kwanaki wani ya rubuto min ya turo a cikin nawa akwatin WhatsApp din cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai kwanta ya karanta kaza ya karanta kaza ya karanta wasu sun inganta wasu kuma ban san inda suke ba malam Shabi shine malamin hadisi wanda kila da zafa duk kalmomin shi ne sun ko sun inganta amma karshen inda nace to duka abin bai sai yace da karshe sai yace wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya turawa mutum 12 to kaga daga nan kawai ya kashe wannan abin nan na farko in neman lada yake yi babu ladan sannan kuma ya kirkiro ƙarya ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar wannan kenan sa'annan kuma cewa wanda ya turawa mutum kaza zai ga abin da zai same shi na arziki ko kaza wannan ya shiga kuma gonar Allah ya shiga gonar Allah domin magana ne arziki da rashin arziki gaibu ne to dan me zai zo ya ce mutum zai samu kaza a ina kuka yi haka ka gani wai kuma zai haddade maka ce nan da kwana kaza ko kuma ma ya ce maka take zan ce maka idan baka aika ba ko ce in baka aika ba kuma kaza zai same ka yana daidai da wasiƙar nan da ake cewa wai kullun tun ina karami nake ji wani limamin Madina wani mafarki ayyai mafarki ko tun ina karami har yanzu wannan limamin Madinan shi yana nan har yanzu bai mutu ba kuma kullun mafarkin yana nan kuma za a ce ayi kaza kuma wanda bai yi ba ga abin da zai same shi to anan abin nan yake so mu ce shine kamar yadda malam Sha'ibu ya faɗa wato waɗansu shedanu suna ribatan su ne a wannan a daidai lokacin da kake samu ka samu kololuwan lada a lokacin kuma shedanun kuma ba wai sai lalle na jinni ba a'a minal ins wal jin akwai kananan shedanu akwai kuma shedanun mutane wanda sun fi wancan shedanun na asali wani lokaci tsaya don shi wannan yana tare da kai zai iya maka wancan ko yaudara ka zai yi daga ko a ranar tashin alkiyama shi wancan baka da hujjan da zaka kama shi wajen Allah domin baka gan shi ba ko bai baka wani hujja ba to anan mu ji tsoron Allah masu wannan rubutu su tura su ce kaza da kaza kar su kuskura su ce za su yi sa'annan su wanda ake turawa da an tura maka kana ganin abin ina sauraron wata rana a filin fata wanda shi malam Sha'ibu yake bayarwa yake cewa idan hadisi na ƙarya ne da kaji kalmomin shi ma kai kawai ka san cewa wannan ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane to saboda haka sai ka rubuta mishi ka mishi nasiha ka ja hankalin shi ka ce wannan abu kuskure ne kada ya zama garin neman lada ya zama mu ma kenan mun zo zamanin da ake kirkiro hadisai kaga mu yanzu ba ba karban hadisan ma amma muna kirkirowa a gani na ce la salata li jaril masjid misali a kirkiro hadisi a zo a manna shi mu ma'anan shi ma ta inganta to amma asali ya zaka ce manzon Allah ya faɗa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba kar ka mishi ƙarya kar ka mishi ƙaharu kar ka kuma to muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mu daga irin wannan